Assalamu alaikum wa rahmatullahi barakatuhu. Barka mu sake kasancewa da ku a cikin channel namu na Saf Technology. Kamar kullum sunana Muhammad Sabi Yaqub. Darasin mu ne zai magana akan darasin YouTube wato darasi na 4 kenan. A cikin darasi ne insha Allah zai magana akan yadda ake verify na channel. Me ake nufi da verify na channel? Misali, akwai mutanen da aka iske ya su bude YouTube channel to amma kuma sai su bude shi ba san me verify a ciki ba. Dole in aka ce baka verify na channel ɗinka ba, kamar a ce kana yin abu ne mutum bai san da zaman ka ba. To ka sani cewa da channel da aka bude shi ba verify ɗinsa ba da kuma da aka verify ɗinsa, dan mutum da aka ce ya je verify ɗin channel ɗinsa a YouTube, to YouTube sun san da zaman sa kenan. To insha Allah wannan shine abin da zamu koya a cikin bidiyo namu. Amma da Allah yana so dan kai bako na san sai ina wata bata ba sai da Allah yana so ka danna mu alamar subscribe, sannan ka danna mu alamar ƙararrawa, ka zaɓi kamar all tunda za ta da abin da muka dora za a dinga sanar da kai. Sannan idan ka cikin channel namu da Allah ka kalli bidiyon ka danna mu alamar like, danna alamar like za ta sa bidiyon idan da ba mu tunani. Saboda haka nagode, Allah ya saka da alkhairi, mu je za cikin bidiyon namu kai tsaye. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kamar yadda muka magana a wancan satin mun koyon da ake create na channel, to insha Allah dama na ga muku na ce a cikin wannan satin Allah ya kamu zai magana akan yadda zaka yi verify na channel ɗinka na YouTube kenan, tunda za a ci YouTube za su san da zaman ka. Kamar yadda na faɗa, shi amfanin verify a YouTube channel kamar kana sanar da cewa YouTube ka bude kai bako ne ka zo gare su domin ka nemi kuɗi, shine abin da kake nufi a channel ɗinka. Misali kamar kana so ka ga musu cewa san da zaman ka, to wani hanyoyi zaka bi domin ka san YouTube ka sanar da su cewa san da zaman ka a cikin channel, shine hanyoyin da zan koya muku yanzu a cikin wannan bidiyo namu insha Allah. Abin da zaka yi na gaba shine me zaka yi, abin da zaka yi shine zaka taba menu din waya kamar haka. Bacin ka taba menu din wayar ka, to da mun yi aiki da Google Chrome ne wancan kan da zamu yi aikin adresi na bi kenan, to sai ka taba Chrome ɗinka kamar haka. Bacin ka taba kalmar Chrome, to Chrome ɗinka ta bude. Kun ga a wancan satin da ya gabata mun tsaya a wannan darasin kamar da na gaya muku, wannan gurin an ce YouTube aikace shine sunan channel din mu, ta tambaye ka hoto da sauransu cewa ka dora da waye da sauransu, to duk ba shine abin da muke so mu na gaba ba. In ta kaka nan gurin sai ka zo nan gurin da aka ce da kai address, wannan hanyoyin da zaka bi ka verify din sai naka, zaka zo nan gurin da ce da kai youtube.com din nan sai ka taba shi kamar haka, ka taba kamar haka. Bacin ka taba sai ka rubuta youtube.com, kuna kallo kamar da ta baku din kamar haka. Bacin ka sa .com din nan sai ka sa slash, misali ka taba kamar haka slash, kuna kallo ko, sai ka sa verify a gaba, kuna kallo ko. Kun gani? Bacin ka taba kamar haka, to sai ka taba kamar good a nan gurin, sai ka taba kamar haka. Bacin ka taba, to ita Chrome din taka za ta searching kamar da kuke kallo, za ta searching ita wayar taka. To kun ga misali a nan gurin ta tambaye ku, ko da yake bari mu canza shi wannan inda ake nama zai fi mai daɗi, ko da yake mu canza shi mai da shi desktop wannan mobile site kamar da kuke kallo. Kun ga ta watsa ku nan gurin, to kun kula ga rubutun ya kananu saboda ku fi jin daɗin aiki. Kun ga yanzu misali ita desktop ita Chrome din tamu tana desktop site kenan, wato alamu ne cewa ita wannan ita Chrome din tamu mun bude kamar computer version akan ta kenan. To wani hanyoyin zaka bi domin kamar ita shi wannan verify din mai cikin sauki, saboda muna so kuma mu gan shi a fito baro ne. Ba dan ina so ku gane aiki sosai ba zan mai da shi haka ba, to amma zan mai da shi mobile site saboda ku gane mu mai da shi fuskar waya. Hanyoyin da zaka bi kamar da shi fuskar waya shine, kun ga dungunan nan kamar inda na nuna muku a kawai na farko, zaka taba su kamar haka. Wannan gurin dungunan nan ga sanan kuna kallon su a tsaye guda uku, sai ka taba su kamar haka. Bacin ka taba su sai ka sako kasa a hankali. Wannan wanda ta da kai desktop site din nan sai ka cire daga kan desktop, ka cire alamun wannan gud din, wannan sai ka cire kamar haka. Bacin ka cire shi, to yanzu za ta da kai asalin YouTube na ainihi misali. To yanzu kaga yanzu ka kuma da ita wayar ka mobile version kenan, kamar ita bangaren kamar waya kenan. To abin da zaka yi na gaba shine wani hanyoyi zaka bi ka sanar da YouTube cewa kai bakon su ne. Misali kana so su san da zaman ka, misali ni bakon ku ne, na zo zan nemi kudi a YouTube, ina so ku san da zamana. Sai ka zo nan gurin da aka sa youtube.com din nan, sai ka taba shi kamar haka. Bacin ka taba shi sai ka rubuta kamar haka, ka sa YouTube, misali kana kallon sa youtube.com, kun gani misali na sa. Bacin ka sa YouTube kamar haka, sai ka taba sai ka sa slash, kuna kallo ko, sai ka sa verify, misali verify. Haka yanzu ka ce youtube.com/verify, sai ka zo sai ka taba sai ka searching kamar haka, misali
bacin kai searching bacin ita wayar ta yi searching za ga tana dan yin loading kamar da kuke kallo, tana yin loading kamar haka, sai ka jira ta. To kun ga yanzu gashi ta turo ka nan gurin, ta tambaye ka ta ce phone verification, gashi dan ta ce da kai step 1 of 2. Misali kamar shi hanyar verification din guda biyu ne. Ta ce da kai verifying your phone number lets you access additional features on YouTube and help us make sure you are a real YouTube creator, not a robot. To shi verify din ta ce how should we deliver the verification code to you. Misali kamar ta tambaye ka ya kace so, misali kamar shi sakon ya zo maka, har ta tambaye ka hanyoyi guda biyu. Misali anan wanda ta ce da kai text me the verification code. Misali kamar ina so, kaga farko ta baka wannan zabi, ta ce da kai text me the verification code. Kamar tana tambaye ka cewa ina so a turo min da shi wannan verification code ta hanyar sako. Sannan kuma ta ce da kai call me with a automate voice message. Misali kamar ina so a kira ni a gaya min cewa ga code din. Misali wannan hanya ta farko tana tambaye ka cewa shin kana so a turo maka da shi wannan verification code ne ta hanyar sako, ko kuma take tambaye ka na biyu, ko kuma kana so a kira ka ne misali a gaya maka. To idan kai so kake, idan misali kana da matsalar kunne, to sai ka taba wannan, ko kuma ka fi son kai abin ya zama ka ta hanyar sako, sai ka taba wannan ta da kai test me the verification code. Misali kamar a turo maka da shi wannan lambobin kenan. Idan kuma kana so a turo maka ta hanyar kira, so kake wannan su kira ka, su gaya maka lambobin ka kasa a kunnen ka ji, sannan ka ba su, to sai ka taba wannan call me din da ga maka ta hanyar voice message kenan, sai a turo maka. To saboda haka sai ka zaɓi wanda ya fi maka. Ni dai na fi son a turo min, na zaɓi text me dinnan the verification code, na zaɓi wannan saboda ni wannan ya fi kwanta min a rai. Amma lokacin kira ya fi zuwa da gaggawa, abin da sai an samu ku wannan sako ta wannan gurin, saboda yanzu koyarwa muke yi, muna so ku ji shigowar sakon ne, saboda komai idan za mu muku ku tabbatar da cewa daga sai ake yi. Saboda haka ni yanzu zan yi ake test me, amma wani lokacin gaskiya kira ya fi saboda wani lokacin kace a maka sako sai ka iske kamfanin layi suna da matsalar tura sako. Wani zaka ga wani lokacin kamar a tura masa sako sai yayi kamar wuni guda bai shigo ba, ko awa daya ko minti 10 ko da sauransu. Kowa da ya san ina aiki da layi, ana samun matsala irin wannan. To saboda haka shawara da zan baka, kai tsayin zaka bude YouTube, inda hali ka sa su kira ka zai fi, saboda ina ga kamar zai fi fiye da ka ce a yi maka text din, saboda kiran ya fi zo akan lokaci. To saboda haka ni yanzu zan ce a min sakon, saboda yanzu muna yin aiki ne dan ku ji shigowar sakon. Ba sun ka ba su wannan zabin, sun tambaye ka sun ce da kai select your country, ma'ana ka zaɓi ƙasar da kake ciki kenan. To idan kun gani yanzu dan Najeriya ne, gashi nan ta mana auto ta zaɓi Najeriya kai tsaye. To idan ni ba dan Najeriya bane, to sai in taɓa wannan kibiyar, misali sai in taɓa ta kamar haka. In ka taɓa wannan kibiyar za ta nuna maka ƙasashe da yawa, sai ka zaɓi ƙasar da kake ciki. Kun ga su gasan da yawa, kun ga sunan duk ƙasashe ne. To saboda haka ni yanzu dan Najeriya ne dai, zan kuma yanzu in zaɓi Najeriya ga bangaren N, sai yanzu sai in zaɓi Najeriya kamar haka. Bacin ka zaɓi Najeriya, yanzu ta tambaye ka, ta ce da kai what is your phone number. Misali kamar me lambar wayar ka. To kun ga daman tun adresin da ya gabata mun yi magana na ce da ku layin da ka bude email address da shi ake so ka verify ɗinsa da shi a YouTube. Wannan layi ka tabbatar da cewa layin nan dirin tsidu ya kana tare da shi, kuma ko da welcome back yayi ka je ka welcome back ɗinsa, saboda duk wani wata matsala ta fara akan YouTube ɗinka ta hanyar wannan layi zaka gyara. Saboda haka anan gurin lambar layin naka shi zaka sa kamar haka. Misali daman layin namu na yi magana na ce 0h1 ne, misali kamar da muka magana a can 0h1 46 26 to kun ga a yanzu haka na sa lambar wayata, za ku ga na ɗanyi highlight na ɓoye wasu guda 4. ba na son a ce mutane su san layin ne su dame da kira, saboda layin asalinsa ba nawa bane, na wani abokin na ara, saboda jarraba muku yadda ake budewa. Na san wadansu da yawa su neme ni su ce suna so su magana da ni, to idan ban boye lambar ba, idan ban yi halatin dan lamba guda 4 nan ba, za a iya zo a je a dame shi da kira ba, kuma shi ba shine wannan mai waya din ba shine sa technology ba, a takura mu da kira. To shi yasa na boye wannan guda 4 saboda tsaro. Saboda haka nan da lambar wayarka da ka bude ta din ita zaka sa a nan gurin, sai ka taba da aka ce da kai get code din nan, sai ka taba shi kamar haka. Ba san ka taba, sai ka jira ita Chrome browser din taka, ka jira wayarka zaka yi sako yanzu ya shigo. Saboda haka yanzu ga wayata na dauko ta, yanzu haka na rike ta a hannu, so nake ku ji shigo sakon, sai mu zo mu verify din channel din. To kun ji sako ya shigo ko? To kun ga misali yanzu ta ce da kai phone verification, gashi nan ta ga maka cewa a text message with your verification code has been sent to +234. ga lambar wayar nan ta ga mana, ta ce da kai enter your 6-digit verification code below. Misali kamar tana cewa da kai shi wannan verification code din ka dage ka sashi a nan da
ta turo maka. Saboda haka mu yanzu gashi dai mun tura din kuma sakon ya shigo mana. Saboda haka yanzu zan bude cikin wayarta in karanta muku sakonnin kamar da kuke kallo. Ta ce da mu 80 sakon da ta turo mana, ta ce da mu sai ka zo nan gurin, ta ce da kai enter your 6 digit verification code. Saboda haka sai ka taba kamar haka. Bacin ka taba to mun sakon da ta turo mana shine ta ce da mu 80 misali 3385 shine verification code da turo mana. To kun ga ta tambaye ka, ta ce da kai if you don't get the text message try going back and select the call me with a automated voice message option instead. Misali kun gani ko dama na ga muku cewa kamar ta ce da kai idan ba samu damar turo ka sakon ba to ka je ka taba call me, mun ka taba za su kira ka shiga maka. Saboda haka na ga maka in zaka bude ka dinga taba call me saboda yafi saurin isar da sako akan lokaci. In kuma ka fi son text message din to shikenan da yafi. Zaka iske wani mutumin ka san su turawa lokacin suna magana zaka dinga jin magana ta su kamar tana da sauri haka ba a fuskanta abin da suke faɗe. Kamar wani mutumin zaka ga baturen ina masa magana ina masa kirga ba ga abin da ke faɗe, to shi sa suke amfani da text message din. Amma gaskiya calling ya fi isar da sako fiye da text message din. Bacin ka gama sa verification code din naka sai ka taba gwamnati sai kai submit din kamar haka sai ka taba shi. Bacin ka taba to gashin ta ce da kai phone number verified. Misali kamar gashin nan ta yi verify na phone number ɗinka, ta ce da kai congratulations your phone number is now verified. Wato ma'ana kamar yanzu tana ga maka cewa tana ta ka farin ciki YouTube sun san da zaman ka. To in ka ganka haka to yanzu haka ka san da cewa yanzu kai ka bude ka ga YouTube cewa lalle kai bakon su ne kuma kana son zaka nemi kuɗi, ka bude channel sannan ka yi verify ka san da su cewa ni fa bakon ku ne kuma sun yarda da kai sun amince da kai. Duk aikin da zaka yanzu kaga yanzu misali gashi nan sun maka sako kun ji ya shigo cikin wata sun gama na cewa congratulations. To yanzu alamu ne cewa shi wannan channel ɗinka ya samu karbuwa kenan, YouTube sun san da zaman ka. To alhamdulillah rabbil alamina, wannan shine ƙarshen darasin mu na YouTube don masu koyo kenan. Saboda haka idan kai bako ne a cikin channel ɗin na baka taba ta ba sai da Allah ka danna mana alamar subscribe sannan ka danna mana alamar ƙararrawa ka zaɓi kai ma all tunda za su duk abin da muka dora zai same sai zuwa gare ka. Idan kuma kana son channel namu da in ka kalli bidiyon ka danna mana alamar like, danna alamar like za ta sa bidiyon idan da ba ma tunani. Sannan kuma idan wannan bidiyon shine ka farkon kallaka akwai wani playlist zai fito a rubuta, idan kana son fara daga farko ka shiga nan ka taba wannan gurin dukkan bidiyon da muka tun daga farko har zuwa nan kalla za ka ganshi a ciki. Saboda haka ga playlist nan zai fito yanzu. Nagode, Allah ya saka da alkhairi. Ni na kuma Muhammad Sabi Yabo.